Shin ya kamata a rubuta gaba da gaba, babba da jaka, baɗi ba rai? Idan ba ku manta ba, a bidiyon da ya gabata na kawo misalan wasu harɗaɗɗun kalmomi da ba su buƙatar saka karen ɗori tsakaninsu. Wato inda kalmomin farko ke zuwa da mahaɗi a tsakani, kamar a ce juyin mulki, ɓatan dabo, roman baka, farar aniya, fargajaji. To haka ma akwai wasu kalmomi da ke zuwa da ko ba a tsakaninsu waɗanda ba su buƙatar karen ɗori. Wani ɓangare da muke yawan kuskure a rubutun Hausa. Misali, gaba da gaba, babba da jaka. Idan kun lura da waɗannan misalan babu buƙatar saka karen ɗori, kamar misalan kalmomin da ke zuwa da mahaɗi, domin da a tsakani ta wadatar ba sai an saka karen ɗori ba. Ga wani misalin, baɗi ba rai. Nan ma kuskure ne saka karen ɗori. Duk inda aka samu da ba da ke raba kalmomi biyu, to babu buƙatar saka karen ɗori. Tsarin da ake amfani a ɗaura kalmomi biyu masu ma'ana a tayar da wata kalma ta daban. Mu tara a bidiyo na gaba.